Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kuna sauraron mu daga gidan Radio TV da magaran Post TV. A yau ne muka samu wani kyakkyawan labari wanda mai girma shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Chani ya bankaɗo wa'ansu bayanai wanda na sirrance ne. Tsohon shugaban ƙasa Bazum a wa'ansu kuɗaɗe ne wa'anda ake biye su bashi, amma a yanzu su yake biyan waɗansu, kuma yana zance cewa a ma'aikata ba a samun tangarɗa wajen biyan kuɗi. Ma'aikata na gwamnati ana biya musu biya ne kai tsaye. Yana ba da labari aiki ne yanzu ake yi babu ha'inci, babu yaudara, babu yaudarar 'yan ƙasa. Kowane ɗan ƙasa yanzu yana da 'yancin kanshi. Amma a gaskiya me kuke gani a tattare da wannan shugaban ƙasa wanda yake mulkin mutane a yanzu? Shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, me kuka zata a cikin shi? Amma ni ina gani me kuke gani? Amma akwai alheri tattare da shi. Mun gode.